Wata ko sarkin fada abinda ko furje yi. Ina gama malam kwafa. Ina ji. Bai kyauta ba. Idan ana so a kama kofura to a sa gasan kuɗi, ce in an samo shi za a ba da wannan kuɗin. Madalla. Idan ka sa gasan kuɗi dole zai shiga hannu. Duk wanda Allah ya ba shi ikon canko ko furjo. La haula wala quwwata illa billah. Zan ba shi naira mai gugan naira 890. An gama. Kaga an samu na dabino. Babban buri ne a kamo mun shi a cikin komin shi ne a kawai fada mai buyala kamar 850. Da haka a rintuma a helanta sannan kai ce kira wancan da iska mai kudin garin nan. Wannan alai mutum? Kira shi. Ko mai gari? Shi wannan kofar jodin an kamo shi. Mai gari kana daga mar kafa. La ilaha. Saboda lokacin da yana class in kaga kawayen da ya rinka a class yayi yawa. Ina ne a gari kai? Idan ne Bai kara zuga ma tara. Mai gari yana magana kana tambaye shi. Sai dai da kai ya kaba fanan din sola. gari ba kuɗi ayya ne. Ban iska. Bashi. Da mai gari ba da kuɗin shi. Akwai awaki. To duk dangin ku ba mai kuɗi na. Maƙaryaci! A akawun ina na banki na birni ina da naira mai guga naira 2,500. Na ji dai kuma wannan kamfani ke ma da aka da maka. Yanzu abin da ke tafa da ni. An ce kana bin zakka a cikin azumin nan kana ba da gero dawa masara. Ka gane? Amma sai kawo mutane hutu. Dan Allah kake ko dan duniya ta gani. Ake mana amma kuma ai ƙara duniya ka san muna taimakon nan ko inda ku kun ki mu ba sai mu batun da Allah ba mu dama To ba matsala. Hoton a rage. Lokaci. buhun ɗaya na wake buhun ɗaya na gero Ka gane ai. za a kai gidan marayu ne Gidan ƙoro gidan Fulani. da masa da ya Abin gidana. ba da ko moɗa ɗaya ne da kwano ɗaya amma buhu guda ina ka za ka kai buhu guda Hattara mai gari yana magana kana janin jari mai gari. Hattara. hattara da ya fada Za ka kai buhu gidan nan ko za ka yi wa? buhu guda fa yayi yawa ran kai daɗe gaskiya Kwasa. Turancen ni dan uwai. Kai, you are very stupid. Who are you? You better wake up. What are you good morning? Get out from here nonsense. Stand up, leave this place. You don't tell me the so who are you? Ku ba turancin nan ba kar ai tunanin kuɗin da tara ba turancin yu kai ba duki ake baki da haya wai no langa da buraburin no langa da tandare Allah wallahi zagina ta langa na fayi wata tsoma ladidi ko Mai gari wannan salisu ne. Alwani ne ai a tare I know that ko a gidan rediyo wata baji ba ta gama gurin nan. English. I don't understand why. Kai kuma na rantse maka da Allah ya kaci ubanka yau. A gaban ka wani cin mutunci. wani yare na je yana yi wanda ga kofas ma bai ji abin da yake faɗa ba Ni ma ban san me yake faɗa ba. I don't understand well. dan ka rede Well, to kaji fa kofas ma bai san abin da yake faɗa ba duk unguwan nan ba a walda. Kai matsala ta in sai ka dinga wata magana. Ba wani walda da ake a unguwan nan. Nake ban gane maganar da yake faɗa ba ne sosai. Ana ji ka ce well, na ta ka nufin walda kenan. Ka yi asara babbar To kai. sai a ja a shirye-shiryen kayan shan ruwa. shi ma ko turancin naka ko irin na England ne ko Na ai turanci yake original. yarati Adalla. Kwafa. yarati Yau akwai bayani. 10,000 za ka ara mu. Ai ni ma aljihin na. Ka san ba biya ba. 10,000 da suke biya wa mashuru ne. To ka dubu biyar. Ka dubu biyar. Yana samu 2,000. Rawa ne da makami ya ibada ka dubu biyar. Na maka musulunta ba. Kai na kawo nan ba. Ne a kawon nan ba. Ni ba na da kuɗi na da TM. an yi albashi ko kuɗi har naira goma ban da mu Ka san me za yi? Ina jin ka mai Ka gari. je gurin ɗanta ne mai POS. Ka ciro ka kawo. Kace gurin ɗanta ne? Allah sa ya fita kuɗin. sai sauri ka dawo Sha'i!